wanda ya so shi karɓa ga wanda ya baya ba wanda ya so. Wannan gaskiya ne ba. Idan ka bi wata rana kai ma sai Allah ya maka. Idan guguwan Allah ya tashi sai ka kwanta. Idan ka ce za ka tashi sai ka yi sama da kai. Yau farin ciki na wadda na shigo nan na ga mutane daban-daban. Amma sai a ce ba su da kowa, ba su iyawa. Kafin sha biyu an gama, to an gama ina. Muka gamawa. Gaskiya ne. Muka gwamzawa. Wallahi ya irin wani an kai kwash. Batar kwashi da mara ba mu mance ba. Gaskiya ne. Ko ina insha Allah a shirye muke. Duk wanda ya san barde bai ƙarya barde bai munafunci barde haka yake. Mun sa da ta mun za mu yi talla mu ba mu tiba ba. Insha Allah Allah zai ba mu nasara. Dodo Allah ya bashi mulki kuma Dodo zai saki koma a biyu. Siddiqa zai koma na biyu. Mataimakin zai koma na biyu. Sanja za su koma na biyu. Idan ka gama duk wanda Allah kuma ya aza sai mu bi shi. Jama'a ku tsaya ku jajirce yanzu za a yi siyasa. Kuma insha Allahu shi Right Honorable Speaker